Ben Sidi, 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 Sidi, Ben Sidi. Allah ku yi hakuri wallahi ina cikin falo ina ayyuka ne sai na sha'afa ashe ban kawo muku abinci ba komai hajiya ku yi hakuri dan Allah komai hajiya ina ba kwannan naka yana ciki hajiya in mun magana da shi an gama da fari dai ban yi tunanin in tausaya ma ba amma da dukkan alamu kana cikin damuwa to ya kamata a ce ka saita hankalinka ka dawo da hankalinka guri ɗaya ka samu natsuwa hajiya na son ganinka hajiya kuma me zan yi mata to kai ma ai ka san wannan an san ba za ka same ta guri na ba saboda ba zuciyar mu ɗaya da hajiya ba ni kuma ba ganin zuciyarta nake ba abin da yake da na sani dai ne tana son ganinka to shikenan ga nan zuwa zan zo amma ce mata ga nan zuwa amma ya kamata a ce ka kwantar da hankalinka musamman waɗannan idanun naka da suka sauya suka fita hayyacin su ka kwantar da hankalinka amma shine abin da ke ban mamaki tunda ka zo nake ganin ka da wannan kasa Allah sa dai ba bautan shi kake yi ba duk da dai naga tunda ka zo kana sallah Allah shine abin bauta ko dan uwa haji dan gari Allah ya ma iya an kalli kenan zuwa to ajaji ina wun lafiya lau lafiya lau ina nan kalau kalau ya karfin jikin alhamdulillah masha Allah Allah ubangiji ya kara sauki amin ina fata dai ya sha magani ani ne so me ni ne naje na so me sha masha Allah kana ji na ko tunda yanzu kaga ga yanayin jikinka ka kwanta ka huta ba sai ka zo aikin ba idan ka dan huta ka zo ka same ni a falo sai in maka bayanin ayyukan da zaka yi a gidan nan insha Allah in kuma kana ganin da wahala an ban ma ga da ba matsala ai tunda hajiya ce ta riga ta sa ai ba komai insha Allah to ai na fuskanci cewa kamar kana da jayayya idan an maka magana sai ka dan ja ya kamata ka sauke wannan abu saboda ko kana na ajiya a gidan nan ba a gidan ka kuma na lura kana da dan jayayya in har kana da bukatun zama da mu a gidan nan to ka kiyaye hannun ne shaida girmankin Allah ya taimake ki Allah ya kara miki lafiya eh Allah ya hana alhaji miki jijiya to shikenan kai in haji ya taimaka gana ba a abin nan zo mu ci abinci dan sidi dan sidi oho ruwan ka ne ni nan da kake gani
taliya ko ya saudiya wallahi ya saudiya Allah mai iko zagiya zan yi hani'an ka zo kana bako ha ajiya mata ta zo tana na baka na magani Yaya zaka aje tsuntsiya baka share mana daki ba sannan baka share mana kofar daki ba ko da yake baka yi ba ai tunda baka ganni da hakuri guda biyu ba na maka kuma bayan haka baka ji ana ce min alhaji ba to barin ga yama ko ka ki ko ka so ni ne dai gaba da kai a gidan nan dole ka mun biyayya ko dan ka san wani abu in ba haka ba barin ka zanya a duhu kai ta bindin sai ana magana ka din kakkafa mutane da wannan idanun naka na marasa mutunci to wallahi kai ire-iren ku ne ake gani
shuru-shuru kuna farko-farko. Ku yi ta tabkafi yanda kuke so, ku buwaye al'umma. Barakaji, in ma iskancin ne, gidan nan na fi ka iskanci. Tsaban iskanci, wallahi na fi ka iskanci. Dan kai baka zaman tafa ba, kuma baka zama a uluru ba. Hadda duro na ya uluru. Ina da yaro mai tuka trela. Ka biya ma aikin nan ba karewa zai ba fa. Allah sarki inda kin san abin da nake ba za ki magana da su ta. Inda kin san damuwar da take damu na nake bacci na zo na zauna. Ina wannan chatting din da mutanen nan ka na siya daga China kuma kayan ya samu matsala. Shine muke dan bayani da su yanda zan yi in gane abin nake gaya musu amma da ban haka ba da zan je in kwanta to amma dai ya kamata ka kwanta ka huta in ya so gobe ka karasa aiki kake manta lokacin mu da lokacin su ba duk ban yanzu fa a can fa da kike gani barana ne a nan ne dare to dai ya kamata yanzu ka tashi mu shiga cikin daki saboda ciki ya fi falo sauri so to bari in tambaye ki yanzu dududuma karfe nawa Bibi karfe biyu fa yanzu. Ka gani? Karfe biyu fa. Kai? Wa ke kiran ki? Alista. Hello? Assalamu alaikum. Sun kashe waya. To. Allah ya sa dai ba masu hada namba su gwada sa'arsu. Rufa mun asiri. Haka ban tsoro. Tsoron menene? Eh, to kwantar da hankalin ki tsoro ba ga ni ga ki ba. Eh. To shi ke nan barin shiga daga ciki sai ga shi. Sai na to. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Me yake damun ki ina ta sallama baki ji wai na hankalin ki yake. Kai nake ta tunani ina jira ka zo sai har bacci ya dauke ni. Lafiya bacci kuma a zaune? To wannan wani irin sabon salo ne kuma kwanciya da waya a hannu. Eh? Ina hakuri. A'a, babu kyau ai kwanciya da waya a ƙarƙashin filo saboda na'urar babu kyau gwara ki kwanta da ita a gefe babu kyau. Ki ajiye wayar a nan kan nan. Yawa ba kyau saboda network a bata a kan nan.